Yau Alhaji Sani ka san harkar bazum na tun kwanaki na ce muku tubkal hagum ne. Tun kwanaki na ce muku wani yana zancen a bazum zai yi kaza da 'yan gidan radiyo suka zo suka tambaye ni. Na ce na rantse da wanda ya halicce ni lalle ne ban san bazum ba tuni ni dan adawa ne daga baya na shiga mulki. Daga baya na koma tarayya. Na ce wallahi dan bazum ya cuci Nijar sai ya kama shi. Na rantse da Allah da annabi ba wai dan tarayya ba yau kana tarayya ko kana aminci da bazum ko kana wani kai to dan shi ma na cikin shi na rantse da Qur'ani in ya taba kudin Nijar bazum sai ya daure shi. Kuma in ya kama rashin gaskiya kowaye a Nijar wallahi bazum sai ya bada shi. Ni kawai na yi tsayi na ga mutum ne adali, mutum ne wanda ban ruwan shi da duniya ma gaba daya tsakana da Allah da annabi, kuma mutum ne fiye da yadda mutane suke zato mai tausayin talakawa ne. Na rantse da satinta alkur'ani mai tausayin talakawa ne. Tunda ka duba ga yadda muke kai mai jaji wannan ya shiga gurin shi bai taba kauda mutane kai ba. Abin da zai yi kawai ya ce ma yayi, abin da ba yayi ba nan take zai ce maka ba yayi ba. Kuma ga hudin gaskiya ka duba duk mutumin da yake tarayya nan in yayi abin da ba na gaskiya ba zai sai ya ga mishi ya ce ba yarda ba. Ka duba tun yana neman mutane suke zuwa su tsara rashin gaskiya nan take hutu ya ce musu bai yarda ba. Ya san dai mulki Allah yake bada shi. In an kama mashi lalle sai an kama za a yi, amma kuma bai goyo da bayan muna huci ba. Duk abin nan da muke na rantse da Qur'ani mun bi shi sau da ƙaho muna bi, wallahi ba mu ga harkar muna huci a tsakanin su da har mata shi mun ga harkar muna huci. Amana suka ba mutane, mutane suka ci amana su ma a kayan su ma da suka hudo na kamfani. Na rantse da Allah amana suka ba musulmi, suka ba mutane amana, sun yarda da mutane suka ci amanar su, suka bada masu kudade kawai ba gaira ba saba. Na rantse da Allah to Allah ya yi karhin mutane, Allah ya taimake su suka kawo mulki. Dan mi baya ba aikin gaskiya. In ya ga ƙarya kawai ya binciko ta kowaye in ya cuci mutane ya hudo su ya bayyana mutum kowane ne. Haka shi ya kamata, wannan shine adalci. Ko ana neman ka da sharri, alƙur'an sharri baya samun ka inda ka huto, inda ka wa mutane adalci a mulki. Amma wannan yayi cuta dan yana naka, wancan bandan baya naka yana adawa bai yi ba cuta, a kirkira mashi macuci ne kawai ka kama ka daure shi, to ana shiga uku. Amma dan naka in yayi cuta fara da kanshi. Yanzu kai ya fara daga hwada shi ya fara, to ga mun uban da za a bari a Nijar. To duk uban ma da yake neman mukami yana karkarwa ya shiga ma'aikatar mutane yana tsammani ya kwashi kudin banza, wallahi tallahi sai koyi mutu aka so mutuma. Mu muna goyon bayan wannan bayani, wannan muna goyon bayan bazum, muna goyon bayan shi 100%. Allah ya taya shi riko, Allah ya kama mishi, kuma in ya dogara da Allah ya tabbata ba abin da zai samu shi. Na rantse da Qur'ani ya hau belo ma ya je kasuwar Umar shi take wannan kasuwar ta su ta yeme. Na rantse da Allah ya tahi da kahon shi ma in an taba shi a Nijar Allah tsine mun. Ba ana gudun bono a halbe ba ta, in akwai uban da ya isa ya halbe shi Allah tsine ma albarka. In dai ya tahi da wannan da adalci da mulki, ya tahi da harkar mulkin shi ya tsaye da tsakanin shi da Allah, yana taimaka mutane, hakkin mutane in ya zo ya ba su kansu. Allah na rantse da Allah ya kaga bazum shi ɗaya yana yawo ana cewa shugaban ƙasa ne. A Benin ga sunan wanda ba musulmi ba, shugaban ƙasa yana yawon shi, aka ce yawon shi yake shugaban ƙasa tare shi ma ba a yi. To wanda ma mai san Allah ba sosai, wanda ma ba musulmi bane ba, yana yawon shi. Haka muka ji an ce, mu taɓa sani ba, haka muke ji ana cewa yawon shi yake ma inda ya ga dama yake tahiya. Ba ruwan shi, to wai halbe shi sai da gaskiya ce da yayi. To haka ne. Salamu alaikum.